So akwai daɗi amma fita akwai walaren da na ji na daina tsoron nan na suma. Zan ba ku labarinta, Fatima Yakub sunanta, Maiduguri mahaifarta. Binta Rabta ce min lakabinta, akan santa na sha fama. Shi so kwarai sa'a ne, dan na yi ni na gane. So kamar zanen dutse ne, mai yinsa shi zai gane. Fagen so akwai jar koma. Na kasa mancewa, WhatsApp shi ne ya haɗawa, santa zuciya aikawa. Baki na ya furta dukan sirri na zuciya, jiki kuma na ta sima. Kalamai na so ne tari, ta yi min azancen fari. Ta faɗa min ta yi alkawari, rabo da ni ba za ta iya ba, domin kan shi so za ta yi shimma. A kullum ina kiranta, in an jima kuma yin maimai. Nisanta ya yi min ɗaurin gwarmai, akan santa na bar san jummai. Ban ganta ba, bata ganni ba, akan santa ni fa nake azama. Ni da Binti ɗin nan mun saba, da kannanta su ma mun saba. Mamanta hoto na ta duba, mahaifiyarta ce tana so ta yi ganina. Domin kin yarda da shi, sai dai ki ƙara da dishin ma. Tambayar ta nai da kaina, to me zaki ban Bintuna? Ta ce karka damu mijina, huluna zan saka a ɗinka ma da kasa a ganka da kima. Sai dariya na ce mata na gode, a bar ƙaunata. Tabbasan ki zan alkinta, don a cikin cirtuta. Albishirin ki sai ta ce goro, na ce 15 ga Disamba zan zo gurin ki in kin ban dama. Da jin wanga zance ta yi murna, ta ce inda rai sai mun gana. Musa Hussein kaji batuna, gashi kuma taron sai in na zo dole sai na yo sati a gidansu kafin in koma. Labarin nan bai kare ba, ta binin da ta zo kwitar ba. Jummai sona bata daina ba, Fatima ni bata duba ba. Idan na je garin Maidugurin a ta binin za ku ji labarin.